dala shi kuma wannan wani irin fahimi ne Allah kenan a duk mutumin da ya gani da irin tasa baiwar na yadda sannu malam halu na Allah ma albarka da laban zaka samu 60 chip malam a bashi dan mashi nan da anjima zai dawo garin yanzu kuwa kai dai wannan dawainiya da kake da yaron nan Allah shi maka albarka Allah ya karo budi ubangiji ya kade maka hau amin amin Allah ka tambaye wannan hakin da ka ba ta ne fa ta digital shi eh ah malam ba magalan ka bace kamar kunne na fa na dama ya kawo mun wannan magana dikice mun komai ba kin zo nan gurin kawai kin tsaya Sa'adatu ki bari zamu yi magana na tsanaki ba magana ta take bukatar gaggawa ba har wani lokaci zamu kai muna jira idan kuma daman ta subuce mun fa Sa'adatu ina yi miki gaskiya wannan magana nake wuta ki manta da ita ki jingine ta a gefe dan ba zai yi ba dakata gindiya magana kawai kike yi Baba abin da zai hana ni yin wannan aikin na riga da na yanke shawara. Sai kuma Ungo, ki ga shiya sosai. Ki sai duk abin da kike bukata. Nagode madam. Again, I can't go into the car and I go up with the police. I'm not in trouble. When there's trouble, it's my But when I'm in trouble, it's my kid. In a second, could you say, Aratu? And this was the train, you didn't match that to the summer on IT. Shi ne ta bani kuɗi in zo in shirye shirye kina da hankali kuwa Sa'adatu ki dawo cikin hankalin ki Sa'adatu wannan abun ba abun da zai yi bane sai kuma ki gindiya Madam, please. Wato maganan da kike da wanda kuke business su ya fito kun da makarantar muhimmanci kenan